Shin kun san cewa gishiri yana da illa a jiki kuma yana iya gyara abubuwa a jiki? In ba ku sani ba za ku sani. Duka ya danganta ne daga yanayin yadda aka sha shi, yanayin yadda aka yi amfani da shi. A takaice dai yana da amfani a jiki sosai, amma amfanin shi ya danganta ne daga yanayin yadda ka daidaita shi. Haka zalika rashin amfanin shi, jawowa illa, ya danganta ne daga yanayin yadda ka sha shi shima. So shi yana da wani abu guda ɗaya. Shan shi da yawa matsala ne, haka zalika rashin shan shi ma da yawa matsala ne. Alal misali, gishiri ne da kana buƙatan ka sha shi kaɗan a rana, sai ka sha shi da yawa. Kin ga ya zama matsala. So bara mu yi magana akan fa'idan shi gishiri. Gishiri yana da fa'idodi da yawa. Yana taimakawa wajen daidaita sukoki har da tsokar zuciya, kuma sannan yana taimakawa wajen daidaituwar BP, wato haurawan jini. Kun gane, a jiki. Sa'ilin da mutum yana da sauko, jinin shi yana sauka sosai, kamar alal misali kamar 110 zuwa ƙasa, sai kuma daga 70, wato shi diastolic nashi daga 70 zuwa ƙasa, systolic nashi daga 110 zuwa ƙasa. So shi wannan gishiri dai da muke magana a kai yana taimakawa wajen ya ɗaga su ya mai da su daidai. Amma idan an sha shi yadda ya kamata, idan an yi amfani da shi yadda ya kamata, ba wai shan shi ta baki ba, wannan dai abincin da kake ci, a cikin wannan abincin shine za ka regulating yanayin gishiri da kake sha. So wannan shine wasu daga cikin amfanin shi. Sa'annan yana sake narkar da abinci, yana taimako wajen narkar da abinci da zai shiga cikin jikin mutum. Yana da amfani da yawa gaskiya, amma a sha shi yadda ya kamata. Yawan shi yana sa jiki ya riƙe ruwa. Idan kuma ka sha shi a daidai, shi yake taimaka. Ruwa dai kamar ruwan da muka yi magana jiya, kun ga yanzu za ku ƙara fahimce shi da kyau. Kun ga ita gishiri, ita take daidaita ruwa a jiki. Abu ma na farko ma tukun, ita take daidaita ruwa a jiki. Ruwa da yake shiga cikin wa'innan sinadaran jikinka yake fita ɗin nan, ita gishiri take daidaita ta. Amma wasu daga cikin illolin shi shine, idan ka yadda ka sha gishiri da yawa, to bara ka ji abubuwan da yake haifarwa. Kun ga wannan bugun zuciyar naku, shi yake haddasa ciwon zuciya, bugun zuciya ɗaya kenan. Na biyu, shi yake sa